'Yan uwa ina kuke ne a faɗin Najeriya? Ku zo in nuna muku wani babban kamfani wanda a duk inda kake a faɗin Najeriya wannan kamfanin za ka ji daɗin amfani da shi kuma zai taimaka maka. Wannan kamfanin sunansa Popo Tech. A ƙarƙashin Popo Tech ana buɗe B2 website, ma'ana website na data. Sannan ana buɗe application na data ɗin. Bayan an buɗe maka website sannan a buɗe maka application, sannan kuma ana buɗe Play Store account, sannan kuma za a iya ɗora maka duk irin application inda kake so a Play Store. Sannan wannan kamfanin suna da POS terminal, ma'ana ana sayar da POS kowane iri kake so, irin su duk wani POS da ka sani a Najeriya ana amfani da shi, to za ka iya samun shi a wannan kamfanin. Sannan kuma ana yin harkar POS ɗin, sannan ana ba da ATM na Opay. Bayan nan kuma idan ma baka iya duk wani abu da ya shafi bangaren technology ba, ana yin sa a wannan kamfanin. Sannan duk wani irin website da kake so a buɗe maka a wannan kamfanin dai suna yin aikin shi. Sannan kuma duk wani application da kake bukata za su yi maka shi. Kai wannan kamfanin ba iya nan kaɗai ya tsaya ba. A dai ƙarƙashin wannan kamfanin akwai bangaren sayar da data, akwai website ɗinsu kenan, akwai Popo Data, wanda za ku ga gashi nan na ajiye muku banasa da dukkanin website ɗinsu, domin website ɗin shi ma guda biyu ne. Akwai Popo Shop, akwai Popo Data, wanda duk wanda kuka yi rijista da shi za ku na samun data a farashi mai sauki wanda ba kwa samu a cikin wani website ɗin. Sannan kuma akwai API documentation, ma'ana idan kai ma kana da website to za ka iya jona API naka da su domin kana siyan data ta cikin website ɗinka a cikin farashi mai sauki shi ma. Wannan website din, wannan kamfanin dukkanin abin da kuke bukata da ya shafi online da offline a bangaren technology za ku samu. Saboda haka ga address ɗin ku sunan a duk inda kuke a Najeriya za ku iya samun su ta wannan address ɗin. Sannan ga lambar wayan su daga ƙasa, idan kuka kira a koda yaushe za ku same su, za kuma su biya muku buƙatar ku. Don haka sai mun ji ku. Mun gode.